Bala Mustapha Muhammad AIG bai cin amana. Ga Sardauna AIG Sardauna Lafiya dai. ga sakona kun gane zance na Lafiya dai. gagara tauna kashin gwiwa ogana Lafiya dai. aikin rana rago ko bai suna Lafiya dai. sanda mu bauna auya horon gona Lafiya dai. Alhaji Mustapha da tayo AIG kiwa Lafiya dai. dan sandan da ya ritaya sana masa kewa Lafiya dai. gagara kushe dan mutan sanda mu ba shi daga Lafiya dai. abokin kowa Mustapha abokin kowa AIG. ku bar gaugawa dan ku ba shi haushin kowa AIG. wani dan baiwa ka wadata hanjin giwa AIG. amana da yi sadauna amana da yi Dan mutan sanda. a motsa da yi sadauna motsa da yi Dan mutan sanda. karamci da yi sadauna karamci da yi Dan mutan sanda. kamala da yi sadauna kamala da yi Dan mutan sanda. ga mai girma na dauri AIG. jajirtar jamala Sardauna. waken suya na mori AIG. da gwarzon maza Sardauna. AIG ba kawari AIG. ga zance bargaza Sardauna. da wani uban samari AIG. zance har tangaza Sardauna. mutum sadi ya san da mu AIG. maman je taimaka Sardauna. hajiya sadi ya sannu AIG. maman je yar maza Sardauna. angon hajiya hadiza san da mu motsa maza AIG. angon hajiya hadiza Sardauna. irin gada babu guza AIG. hadiza ki ba mu goza Sardauna. sardauna ka gama lau san farka Sardauna ka gama da wasan ka kara martabar aikin naka na martabar aikin naka. kowa yana ta famayin kewarka Yana ta faman kewan hasada su kwano sun dan barka hasada su bano sun sun barka. kare hasadar sun gaishe ka Hasadar sun gaishe ka. halin gwarai jari sabon ka ya zama riba Sardauna. nan mazan fari ko yanzu kai ka dau lamba Sardauna. mazan cikar buri na gamsu ban yi karyawa Sardauna. ka wuce gori ka kori masu kankan ba Sardauna. ka zo da alkhairi biyan uwan kasar ɗiba Sardauna. kasar cikin shuri ibar ka ba da sauki ba Sardauna. waratan bare AIG. wasu sun gargare AIG. wasu sun yi shigar dare AIG. wasu sun rije kabar AIG. wasu an musu yar gure AIG. wasu sun iya mamure wasu sun iya yar tare ka musu nisa kai bohol ma ka masa kankare kai ginin makarantu kai gyaran wasu ka musu yar gure samarwa matasa aikin yi nan ka musu warware a masallatai ka sa sola don kau da dukkan dare a taimakawa matasa bayan ka nan ka wuce kaware masallacin juma'a guda kai ka ci gari sarai wani da Mustapha aiki ya zama uban kwarai wani dan wani dawo sabataro dara abu daɗi saka ibu wasu sun rike rebu aiki ne labu kyale hukun mako ga bala abu duka sun sai na ɗan tabu in sigar ka ci ubansu kai ne na gabansu don kai muka basu magauta ka yi gabansu in sun ka za da kai mu buge su har sai sun yarda ba zan su sadauki gani gare ka mai zare baya kada saka kar mai duka ɗauka wankara ke duki ka ɗauka karka mai rike buka hannu tare duka wankar kai sha'aninka an bai ce ka mu bi ka ga sadaukin hausa ku baka yaro bai bi taka dan sai ka ba bi ka hamza ba maza a gabanka kiwa mai kasa sarka wahidin ya biya ka yarda kai ka ninka gaba sara kenan amana gaban sara kenan sannan masu da ba sanda mai aikin da ba arena Nagarta ta ta gogewa. Sardauna maganin gaba Bala Mustapha Muhammad AIG bai cin amana. na ce Sardauna maganin gaba nagarta ta tadda gogewa bala bai zaba ba amar aiki bai cin gaba nawa Nagarta ta ta na gogewa. gode
cikawa. Sardauna maganin gaba. Gasar dauna Mustapha mai dama da mahauna Allah damawa. Nagarta ta tadda gogewa. Mai aiki ka kawar da yan gawa masu ja ka yabawa. Nagarta ta tadda gogewa. Sardauna maganin gawa. Bala Mustapha Muhammad ya je bai cin amana ba. Tilas zan jina wa 'yan sanda duka suke kula da yankin. Nagarta ta tadda gogewa. A tsaron dukiyar mu ba sa barci nan ne na gane sun damu. Sardauna maganin gaba. Da komai ruwa da iska ɗan sanda zai fito ya kare mu. Nagarta ta tadda gogewa. A Allah ka ƙara kankare mana ba za mu raina wannan ba. Nagarta ta tadda gogewa. Sardauna maganin gaba. Bala Mustapha Muhammad ya je bai cin amana ba. Ga aikin da ya ritaya kuma kowa na ta nuna shauƙin shi. Nagarta ta tadda gogewa. Yan sanda na ta wayo baba lokacin ritayar shi. Sardauna maganin gaba. Ba don ka'ida ta aikin nasu ba sai ta lura aikin shi. Nagarta ta tadda gogewa. Matan kai rigare ka da isar dauna sai ba za su daina ba. Nagarta ta tadda gogewa. Sardauna maganin gaba. Bala Mustapha Muhammad ya je bai cin amana ba. Sanda aikin shi ya ta ƙarshe kuma sai kurjinin shi ya karu. Nagarta ta tadda gogewa. Wanda ba shi ke faɗa da idawa idan karkashin shi sun horo. Sardauna maganin gaba. Kaɗan ne cikin halin Sardauna aiki abin da ya faru. Nagarta ta tadda gogewa. Shi ne aiki halin sakairan ne ikyala masu sharri ba. Nagarta ta tadda gogewa. Sardauna maganin gaba. Bala Mustapha Muhammad ya je bai cin amana ba. Ka gama kalau Mustapha aiki ba shi sarrafo mai raki. Ka yi kokari AIG mun yi godiya kun Allah. Ka gama kalau Mustapha yake ba shi sarrafo mai raki. Ka yi kokari, AIG min yi godiya gun Allah. Mustapha ka gama kalau AIG mun yi godiya kun Allah. Ka yi kokari shi aiki ba shi sarrafo mai raki. Lallai ka gama kalau Mustapha yake ba shi sarrafo mai raki. Ka yi kokari, AIG min yi godiya gun Allah. Wayi dunguni sarki Allah rabu zan kira. AIG, Shi yake ruwa har ma ya taho da kankara. AIG, Ubangijin da ya yi mai nanan ga abun hannun fura. Ka bani garkuwa ya jalla ubangijin halitta jola. ka gama kalau Mustapha yake ba shi sarrafo mai raki. Ka yi kokari, AIG min yi godiya gun Allah. Da daji mai salati kun mai kyawu da kwarjini. AIG, Na amina manzo bi kwarai shannan zazan jini. AIG, Wale sabon gana annabi su muke gani. Sun yi kokari sun jure sun kama dan Abdullah. ka gama kalau Mustapha yake ba shi sarrafo mai raki. Ka yi kokari, AIG min yi godiya gun Allah. Daidai ashe wa daidai aiki ya samu masu yi. AIG, Me abun faɗe ba shi faɗa balle kalar fushi. AIG, Tiyar faɗi da ƙwarin gwiwa mun samu karsashi. Ko ga mai gani ita shirwa ba ta yin farin balbela. ka gama kalau Mustapha yake ba shi sarrafo mai raki. Ka yi kokari, AIG min yi godiya gun Allah. Duk wanda ya yi shukar kairi ya kori damuwa. AIG, Kuma daren da yawa shi ne zai girbi karuwa. AIG, Daga Mustapha Muhammad doki ya
makiya suna gani AIG ka gama da ikon